matasa, shin ko kun san illolin da rikicin daba kan haifar a jihohinmu da ƙasa gabaki ɗaya? Rikicin daba dai wanda kuka fi sani da kalara koko sara suka harka ce wacce take mai da mu baya da shan miyagun ƙwayoyi da kuma al'amura da ta'addanci ko kwacen waya. Ya kamata ina kira ga ku 'yan uwana matasa, ku taho mu haɗa hannu da ƙarfe domin yaƙar wannan mummunar ɗabi'a ta ƙwacen waya ko daba ko ta da hankalin 'yan uwanmu da iyayenmu. Najeriya dai ƙasar mu ce ta gado, sannan kuma jihohinmu ne inda aka haife mu. Idan ba mu samar da zaman lafiya ba, a ina za mu samar? Muna kira ga matasanmu, ku rungumi sana'o'inku, ku zo mu haɗa hannu da ƙarfe mu tashi jihohinmu domin ci gaba mu yaƙi harkar talauci. Rike sana'o'inmu da kuma yin ilimi shine kaɗai hanyoyin da za su ba mu damar samun nutsuwa da kuma wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya. Muna kira ga 'yan uwanmu matasa da ku fito mu yaƙi wannan mummunar ɗabi'a wacce kuka fi sani da daba ko kalare ko kwakwacen waya, waɗanda za ka samu matasanmu da yawa suna yawo suna jagaliya, musamman idan zamanin zaɓe ya yi. To tun da zaɓe ya wuce, mu haɗu mu gina Najeriya, ƙasar mu ta gado, domin mu fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi.